ba shi duk wanda ya zo na ɗaya sarkin samari ya ce zai ba shi $100 ni abin da nake fata da mai girma gwamnan jihar Kano ranar bayan ɗinsa wanda ya zo na ɗaya mai girma gwamnan jihar Kano ya ba shi kujerar Makka wanda ya zo na biyu mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba ni kujerar Makka Baba Dan Moyi shi ma mai girma gwamnan jihar Kano ya ba shi kujerar Makka sannan da Bala Dan Gwamba shi ma mai girma gwamnan jihar Kano ya ba su takardar wuce sarkin marokan jihar Kano na gambe ina roƙon ka bani mashin darajar mai gida gwamnan Kano ai ba kai ya kirari ba alƙur'an ba kai ya kirari ba za a baka ba Musa ga dan wannan tsakanin dan Allah ba ta isar ka da shi na wajen dan bunsa a jami'ar dambe gaban mai girma da mutum gwamna wallahi ba da sai ci abinci mai girma da mutum gwamna sai ake kai la ilaha illallah la ilaha illallah ko Musa kace ka yi kirari Ganduje Gandaiki Kadumul Islam Bandarau Obar Populous Buhari da Ganduje Allah shi yi ma gwamna mai girma Nasiru Gawuna cewar sarkin maroka Allah ya ji kan hajiya don Allah kamar da namun mai yau mutane na abin mai yau kwashe na biwa mai ne alaikar gudanarkar na gida mai Allah alaikar gudanarkar na gida mai na wani da lahu o nisan wani mai Allah mai wani kaina mai wani wani zamani mai wani wani zamani mai wani wani zamani kenan soke. Just smoke.